A ƙarni na 7, sabon addini ya bayyana ga mutanen Makka. Sabon addinin na kira ga bin Allah ɗaya. Ana kiran addinin da Musulunci ne ko kuma miƙa wuya ga Allah. Saƙon shi ne barin shirka da bautar gumaka. Manzon addinin shi ne Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Mabiyansa sun yaɗa labarin addinin a yankin Larabawa. Sun gina babbar tawagar al'umma wacce imani ya haɗa su a kai. Amma bayan Annabi ya yi wafati, mabiyansa sun rarrabu. Wannan rarrabuwar kawunar har yau tana nan. Menene labarin kalifan Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bayan wafatinsa? Annabi bai bar kalifa a bayansa ba, bai faɗi wanda zai jagoranci addinin Musulunci bayan wafatinsa ba. Don haka mabiyansa sun yi yaƙi a tsakaninsu, wanda ya haifar da rarrabuwar addini zuwa mazhabobi guda biyu. Mazhaba ta farko tana ikirarin jinin Annabi ne ya cancanta ya gaji manzon Allah. Ɗaya daga cikin ahalin gidan manzon Allah ya kamata ya zama sabon shugaba ko halifa. Shi kuma ɗaya ɓangaren na ikirari da cewa al'ummar musulmi ne ya kamata su zaɓi wanda suke so ya zame musu shugaba ko halifa. To wannan muhawarar ba ta warware ba, don haka sai Musulunci ya rarrabu gida biyu, Shi'a da Sunna. Duk da addini ɗaya ne ya haɗa su, waɗannan mazhabobi sun rarrabu a ra'ayoyinsu, hakanan aƙidu, al'adu, shari'a da kuma tauhidinsu. Duk da waɗannan bambance-bambancen, 'yan Shi'a da Ahlus Sunna sun rayu cikin kwanciyar hankali a mafi yawan tarihinsu. Wannan rarrabuwa ba ta da wani tasiri sosai, amma tun daga ƙarshen ƙarni na 20 rarrabuwar kai ta zafafa. Abu kamar wasa ya rikide zuwa tashin hankali da zub da jini. Manya-manyan mazhabobi guda biyu suka fara gwagwarmaya don samun fifikon addini da siyasa. Marabanku da zuwa Mahanga TV. Sunana Sani Yakubu. A ranar 8 ga watan Oktoba shekarar 2021 aka kai harin ƙunar baƙin wake a Afghanistan. An kai harin ne akan wani masallacin 'yan Shi'a a birnin Kunduz. An kashe masu ibada guda 100 tare da jikkata wasu da dama. Wake da alhakin kai wannan harin? Ƙungiyar Daular Musulunci ta lardin Khorasan da ake kira ISKP ta ɗauki nauyin wannan kai hari. Ƙungiyar ta kasance wata rigar ta'addanci ce da ke goyon bayan wani rukunin masu tsatsauran addinin Musulunci daga ɓangaren Sunna. A ranar 15 ga watan Oktoba an kai wani sabon harin kan wani masallacin 'yan Shi'a, amma wannan karan a ƙasar Qatar. An kashe mutane da dama, ɗaruruwa kuma sun jikkata. Harin ya kasance mai munin gaske. Waɗannan har-haren sun haifar da fargabar tashin hankali da ke tattare da sake ɓarkewar wani tsohon rikici da ya ɓarke kan rarrabuwar kai da aka yi a yammacin Asiya tsawon shekaru da dama. Rarrabuwar kan 'yan Shi'a da Ahlus Sunna ya haifar da yaƙin basasa a ƙasar Siriya, wanda ya haifar da tashin hankali da ya wargaza ƙasar Iraki, ya kuma ƙara tada tarzoma a ƙasashen Musulunci da dama kamar su Bahrain, Lebanon da Yemen. Don haka yana da muhimmanci mu fahimci menene mafarin wannan rarrabuwar kai, menene ya shafi addini kuma menene ya alaƙanci siyasa. Za mu fara da tarihi. A shekarar 632 miladiyya, wafatin Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya raba kan al'ummar musulmi gida biyu, Sunna da Shi'a, waɗanda har ya kai ga sun yaƙi junansu akan halifanci. Mazhaba ɗaya tana so ta zaɓi sahabin manzon Allah, Sayyidina Abubakar Siddiq, a matsayin halifa na farko kuma shugaban al'ummar musulmi. Sai ɗaya mazhabar ta fifita Sayyidina Ali ɗan Abi Talib, ɗan uwan Annabi kuma surukinsa a matsayin wanda zai jagoranci al'ummar musulmi. A yau masu goyon bayan Sayyidina Abubakar suna kiran kansu da Ahlus Sunna, wato mabiya Sunna. Sun samo sunan ne daga kalmar Sunna. Sunna a wannan yanayin na nufin duk wani ayyuka da suka dogara da abin da Annabi ya ce, ya yi, ya kyale ko kuma hani da ayi. Ahlus Sunna rukuni ne da ke fifita mabiya addinin Musulunci na farko. Suna son a zaɓi shugaba daga cikin al'umma ne, ba ahali ba. Sun yi imani da ijma'i, ba nasaba ko daula ba. Su kuma 'yan Shi'a sun yi imani da cewa ya kamata a yi gadon jagoranci akan tsatson jinin Annabi. Don haka sun fifita ahalin Annabi, wato Sayyidina Ali, ya zama halifa na farko. Sun kafa wata ƙungiya mai suna Shi'ar Ali, ma'ana jam'iyyar Sayyidina Ali ko kuma 'yan ɓangaren Sayyidina Ali. Sun yi imani da cewa Ali da zuriyarsa suna cikin wani tsarki na Ubangiji, kuma su ne kawai za su iya shiryar da Musulunci da al'ummar musulmi bisa kan doron gaskiya. Amma 'yan Shi'a sun kasance 'yan tsiraru ne a lokacin, don haka mafi rinjayen Ahlus Sunna suka yi nasara. Sun zaɓi Sayyidina Abubakar a matsayin halifa na farko.
Umar ɗan Khattab a matsayin halifa na biyu, Usman ɗan Affan a matsayin halifa na uku. Dukkansu ukun amintattun sahabban manzon Allah ne. Zuwa wannan lokaci ahli sunna sun ci nasara a siyasance, amma 'yan shi'a sun ci gaba da ɗaukar zuri'ar annabi a matsayin halifofi na gaskiya, don haka suka yi ta matsa lamba har sai daga ƙarshe aka zaɓi Sayyidina Ali a matsayin halifa na hudu. Sayyidina Ali ɗan uwan annabi ne kuma surukinsa ne, amma mulkinsa bai wani daɗe ba aka kashe shi. 'Ya'yansa Sayyidina Hassan da Hussein su ne suka so su maye gurbinsa amma ba su yi nasara ba. Wannan ya haifar da gagarumar gwagwarmaya, domin kalifanci ya koma daular Umayyawa a Damascus, sannan ya tafi daular Abbasiyawa da ke Bagadaza. 'Yan Shi'a ba su yarda da ikon waɗannan sarakunan sunna guda biyu ba, don haka sun ci gaba da yaƙi a shekara ta 681 miladiya a lokacin da Banu Umayya ke kan mulki. Shi kuma Sayyidina Hussein wato ɗan Sayyidina Ali ya jagoranci tawagar mabiya 72 daga Makka zuwa Karbala da ke Iraki a yanzu. Ya je can domin ya fuskanci Halifa Yazid, amma a hanya aka kashe shi. 'Yan Shi'a sun ce wata babbar rundunar Banu Umayya ce ta kashe shi. 'Yan Sunna kuma sun ce mabiyansa da yake jagora su ne suka kashe shi. Ahli Sunna suna ganin rasuwar Sayyidina Hussein zai kawo ƙarshen duk wani ikirarin shugabanci da 'yan Shi'a suke yi, amma ayyukan sai nuna akasin haka. Shahadar Sayyidina Hussein ta zama wata gagarumar rana a batunawa ga 'yan Shi'a, wadda ke bayyana aƙidarsu da al'adarsu, alamar asalinsu da wanzuwarsu a yau. Ana tuna wannan rana ne kowace shekara a matsayin Ashura, ranar 10 ga watan Muharram, kuma mafi girman rana a kalandar 'yan Shi'a. Sun yi wa ranar alama da ranar kafara da kuma ganawa kansa azaba ta hanyar yin bulala ko duka. Yaƙin Karbala ya yi tasiri sosai, ya kaifafa rarrabuwar kai tsakanin Shi'a da Sunna. Halifofin ahli Sunna sun damu cewa 'yan Shi'a za su yi amfani da shahadar Sayyidina Husaini wajen kame tunanin jama'a da hamɓarar da sarakunansu. Don haka sai suka tsananta wa 'yan Shi'a da mayar da su saniyar ware. Sannan a ƙarni na 16 aka samu daular Shi'a ta farko, daular Safawiyya ta sauya Iran daga cibiyar ahlus sunna zuwa cibiyar 'yan Shi'a a yammacin Asiya. Ta mayar da musuluncin 'yan Shi'a a matsayin addinin ƙasa. Kana ta yi yaƙi da daular Usmaniyya. Kujerar halifancin ahlus sunna daga wannan gwagwarmayar mulki ta samo asali ne daga jerin daulolin Shi'a da Sunna. Sun bazu ko ina a cikin duniya, tun daga Turai har zuwa yankin Indiya, daga tsakiyar Asiya zuwa Afirka tun lokacin fara mulkin mallaka na Turawa. Waɗannan daulolin yanzu dukkansu sun dusashe, amma bambance-bambance tsakanin 'yan Shi'a da Sunna har ila yau bai dusashe ba. Zuwa ƙarni na 20, daulolinsu suka ɗauki hanyar zama ƙasashe. Abubuwan da suka gada sun haifar da rarrabuwar kai. Yawancin musulmi 'yan Shi'a suna zaune ne a Iran, Iraki, Azerbaijan, Bahrain, Lebanon, tare da ƙananan al'ummomi a Indiya da Pakistan. A yau yawan 'yan Shi'a ya kunshi kashi 10 na al'ummar musulmin duniya. Ragowar kaso 90 ɗin dukkan musulman Sunna ne. Su kuma suna zaune a yammacin Asiya, tsakiyar Asiya, kudancin Asiya da Afirka. Musulmi mabiya Sunna su ne kaso mafi yawa a cikin ƙasashe fiye da 40. Ga mafi yawan tarihin Sunna da Shi'a a yau, rarrabuwar kawuna tsakaninsu ba ta da wani tasiri a waɗannan ƙasashe. Bambance-bambancensu sun taƙaita ne daga aƙida zuwa ayyukansu. Misali, kamar idan za su yi sallah, 'yan Shi'a suna tsayawa ne tare da hannayensu miƙe a gefensu. Ahli Sunna suna sa hannunsu a kan ƙirji. Malaman Sunna suna sanya fararen kaya, malaman Shi'a suna sanya baƙaƙen tufafi. Shi'a sukan girmama malamai a matsayin waliyai da sauransu. Shi'a sun yi imani da hukunta kai ta hanyar dukan jikinsu da bulala. Ahli Sunna ba su yi imani da wannan ba. Ba kasafai waɗannan bambance-bambance suke haifar da rikici ba. Shi'a da Sunna sukan zauna cakuɗa a waje ɗaya, bugu da ƙari har suka yi auratayya a tsakaninsu. Amma a cikin 'yan shekaru da suka gabata, rarrabuwar kai ta yi tsami musamman bayan 1979, lokacin juyin juya halin musulunci da ya faru a Iran, kuma aka samu wani sabon nau'in aƙidar Shi'a. Aƙidarsu ta yi karo da 'yan Sunna masu ra'ayin riƙau na Saudiyya. Tsarin mulkin Iran da Saudiyya an gina shi ne don yaƙi da samun ikon addini da siyasa. Da Shi'a sun shiga cikin wannan gwagwarmayar mulki ba da gangan ba, amma abin sha'awa shine Saudiyya da Iran ba su taɓa shelanta yaƙi a tsakaninsu ba. Sunna da Shi'a sun shiga cikin wannan gwagwarmayar mulki ba da gangan ba, amma abin sha'awar shine Saudiyya da Iran ba su taɓa shelanta yaƙi a tsakaninsu kai tsaye ba. A maimakon hakan sukan yi faɗa ne a fakaice. Suna yaƙi ta hanyar wakilci, suna goyon bayan ɓangarorin da ke da adawa da juna a wasu rikice-rikicen. An ga haka a lokacin yaƙin Iraki, yaƙin basasar Siriya, yaƙin basasar Yemen, boren Bahrain da rikicin siyasa a ƙasar Lebanon.
Duk wannan an ce ya samo asali ne sakamakon gabar da ke tsakanin Saudiyya da Iran. 'Yan Shi'a da Sunna duka na rura wutar ɓangaranci ne domin biyan buƙatar kansu. Abin da wannan ke nuna maka shine rarrabuwar kawunan 'yan Shi'a da Ahlus Sunna ya shafi addini kamar yadda ya shafi siyasa. Mai yiwa wannan takun sakar tsakanin Shi'a da Sunna ya samo asali ne tun daga rikicin addini da ya faru a ƙarni na 7. To amma wannan rigimar a yau ta fi nasaba da son mulki da ke cike da iko, izza sama da rikicin addinin kansa.